ɗaya Maimuna Ali Nuhu. Shawarar da aka bani to akan abin da ya shafi sana'ata yawanci shine shawarar da ake bani, kuma akan yin magana ne akan dangantaka ta da mutane. Sanin dama na Kannywood Hafiz Bello. Hafiz Bello director ne, kuma tun muna yarinta har muka girma tare muke da shi. Shine kuma mutum da zan ce a Kannywood mu taɓa samun tangarɗa ba tun daga lokacin da muka san juna kafin ma mu shigo har zuwa yanzu. Yanzu gashi nan ina fashion design, sannan kuma akwai poultry da nake, wato kiwon kaji kenan. To a buri na dai gaskiya 'ya'ya 4 nake son haifa, amma kuma Allahu a'lam. Acting, na fi son acting. To abin da nake fi kewa ta tare da Borno, Allah ya ji kan kakata, ita na fi kewa, ita nake yawan tunawa, saboda lokacin da muke ƙanana in muka je hutu yadda take mana muna garin, wannan shine abin da bana mantawa. Ali Nuhu, wai da gaske ne kana da girman kai? Wannan ita ce tambayar da na fi amsawa. To amsar nake bayarwa shine mutum ya bari ya mu'amala da ni, idan ya mu'amala da ni sai gani ina da girman kai ko ba da shi. Ina da ita. Waka, dan farkon shigowa ta ma na dan rera waka kaɗan, to amma kuma daga baya sai na ajiye waka gefe guda saboda kar abin yayi yawa. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Jan mutane a jiki da kuma zama lafiya da su. Saurin fushi. Atisayi. Ba na wasa da atisayi. Sannan kuma gaskiya yanzu na fara lura da menene kamata in ci da kuma menene bai kamata in ci ba, musamman saboda shekaru sun fara turawa. Tuwon shinkafa da miyar taushi shine abincin da na fi so. Abincin da na tsana? Anya akwai abincin da na tsana kuwa? Ali Nuhu, ni da kaina nake duba. 'Yan mata na sai da 'ya'yana. Ina da 'ya'ya. Ina da 'ya'ya kamar Sadiza Gabon, su Maryam Yahaya, su duk 'ya'yana ne. London, na je America, na je Saudi Arabia, United Arab Emirates, Morocco, Jamaica, Russia, Switzerland, Germany, South Africa, Ghana, Cameroon, Niger, India, China. Kai suna da yawa. Ko da me ka zo an fika. Wannan shine abin da ya zama fi san Kano. Gaskiya zai wahala matukar na rayu a cikin Najeriya a ce na koma wata jihar da zama, saboda ana ne ilahin rayuwata. To a Instagram nakan samu banda comments, nakan samu DM suna kaiwa 200 da sama ma da 200 da wani abu. Facebook kuwa suna iya kaiwa guda 1000 a wuni guda. Twitter zan ce guda 30 haka zuwa 50. Rayuwa ta nan shekara 10. Ina ganin shekara 10 kamar na yi ritaya, ina tare da 'ya'yana lokacin sun gama karatu. Me yawa na samu jika. Haka ne ke gani.